ya ta kana ga yadda suke cika gari da kururuwa alhamdulillahi min kana ta karatu malam an cika kunnuwan bayi ana tahajjudi shine abu kare ce yafi ni ma iya sallar annabi annabi yace yanzu dai ya ake cike ce bazan iya kashi shi yace to ace umaru kaifa yace ni zan ci yace shi ma ya dawo irin ta abubakar la yusmin wa la yughni min ju'in yace ni ma hakan karatun yake waye tete imami al-karrar al-jahadam al-tayghum as-sintitu yace ni ya rasulullah yace anta wala araka tudriku kai kam zaka kashe shi matsalar ba za ku hadu ba ba za ka riske shi ba kuma ya tawo din ba a hadu din ba shugaba ya gaskata malam bayan ya zo mai aka yace kun san me yasa nace aka kashe shi aka ce a yace sanda ya taho nan guna tayayi ma fil qawmi khairun minni a cikin su wadancan mutanen da garan je in samu ba wanda ya kaini ma bare yi ni matsayi manzon Allah na zauna la'anan ne yace ba wanda ya kaini bare yafi ni haka wancan sin ne Ahmad yace na na Kaduna take malam wancan shegen mai barin haba yace dan gungume yawa yana cewa me domin mutum ne kamar kowa ya gama ci yayi sha'awa mutum ne irin kowa to haka wannan mutumin ya gaya manzo Allah yace a cikin wancan ba wanda ya fi ni to za ka ba mamaki dan sun maimaita yace manzo Allah ya mutu sai ga riwaya a watan al-Imam al-Qurtubi yana fadi a cikin littafin shi al-Jami'u li-ahkam al-Qur'an Qurtubi yana cewa al-Imam Ali Imam Ali ya ce wato da'a arabiyyun ilaina ba'da ma dafanna rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi thalathati ayyam imam ali yace wani malaraban kauye yazo bayan kwana uku da binne shugaba alaihi salatu wassalam bayan mun binne shugaba sai wannan malaraban kauye yazo yana zuwa yace fa alqa nafsuhu ala qabri nabiyillah yace kawai sai yayi halin sayyida zahra alaihi salatu wassalam ya fada kan kabarin shugaba ya rarime shi wa hata ala ra'sihi min turadihi ya dibi kasar shugaba ya zuba ta a saman kan shi kamar yadda sayyida zahra aka rawaito bada tayi tana dibar kasar tana shafawa a fuska tana ma da ala mai shamma turbata ahmadi allah ya shamma madan zamani qawaliya subbat alayya masa'ibul law annaha subbat ala al ayyami udna layaliya ce ya dibi kasar ya zuba a kan shi sai ya ce ya rasulullah qad qulta wa wa'ayna anka ka fada kuma mun haddace fa kana mimma qulta yana daga abin da kace mana Allah ka ya ce walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allaha tawwaban rahima abin da malam yace dazu al-imam ali yace wannan ayar balarban kawai ya furta yace Allah ya ce in mukai tabara mukai tabargaza mun rasa hanya mun yi Allah ya kiya waike mu yace to mu zo gonka to ya rasulullah na zo ma din yace mu nemi Allah ya kula mu amma ta hanyar sa bakinka in ka sa baki yayi alƙawarin zai ya rasulullah ji'tuka mustaghfiran na zo maka ina mai neman gafara amma rabbaka gafar ubangijinka mustashfi'an bika amma ina mai wa Allah kirari da banbadanci da matsayin ka yayi min imamu ali alayhi salam asdaqul mu'minin yace ni fata'a nida'un min alqabr sai kira yazo daga kabarin imamu ali yace ina ji wanda suke wajen suna ji shugaba yayi magana dan uwar dan hoto da tsinanni yace yayi magana yace mai qad ghufira lak je ka an maka gafara balaraban kauye tunda ka san matsayin manzon Allah ta ga misali ta ya da za su sai mu samu ceton manzon Allah suna furta irin wannan cewar annabi ya mutu ya mutu wancan tsinan ne yana da katon baki shi kuma wancan dan uwan nashi ko dan diga yana da babban baki haka bajajje shi kuma yana cewa wai abinda shi la'anan ne yake cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in anan banga annabi ba ya rasulullah
garu da gandu da kato huhu lahu banza da ya zaka gano annabi min aina tara shamsa maqlatun amiyau da ta ya za ai makauniyar ido ta hangirana ana maganar manzon Allah rana ce ta ubangiji da sai mai rabo ke kallanta saboda haka malam aka samu wani ya ga manzon Allah ka manta bil khuisira yace wa manzon Allah ya Muhammad ittaqillaha ko ba mu sani ba yace annabi ka ji tsoron Allah Muhammad a ji tsoron Allah ne malam ya ƙara dawowa yace mai i'dil fa innaka lam ta'dil ay adalci baka adalci manzon Allah to da haka wannan tsinan nuna yau dan sun ga yawa shugaba abinda suka ga ya mai kowa gadan gidansu haka ibnu taymiya ya dora su akai yace musu in ka tashi ziyara ba sai dai ka ziyarci masallacin manzo Allah kana zuwa dan ka ziyarci annabi mushrik haramun kace ya rasulullah nazo in ziyarce ka nazo dai in ziyarci masallacin ka jiya mallam hasan shine shaida gashi nan nace banda banda ni masallacin da na zage ana maganar manzon Allah kana maganar masallacin manzon Allah annabi aka ce Allah idan yazo kan annabi shi ma numfasawa yake sai kaga ya sassauta ya Muhammadu yace ya Musa yace astaghfirullah ya Isa yace ya Ibrahim yace ya Nuhu yace amma da yazo kan gwani na gwana ya burgage masu burge Allah ya kaji yace يا أيها الرسول يا أيها النبي يا أيها المدثر يا أيها المزمل عفا الله عنك ليس لك من الأمر إقرانك إذا يسي مي إن يبوك إشي تبينك تو أنبا ويتي فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المسكوة في من تنبي أما دي ذوك النبي يتي سيتي وكفي بالله شهيدا محمد رسول الله ألا يا إشيك شيدا كائفا كيما زن ألاني malan annabi shine wani yake tira rasulullah ina mamaki ni Allah wai ko kai ne ka fi san shi ko shi ya fi san ka wani yayin kura yace ni kamar ba shi ya halice ka ba irin yanda yake maka latafi ka duba wa rafa'na laka zikrika abinda malan yace nan Allah ya kawo mai da kanshi yace abinda nake nufi la uzkaru illa dhukirta ma'i annabi ba za a taba kira na ba sai an kira ka a wajen in dai aka kira ni ba kai aikin banza akai saboda haka ba mamaki bane dan sun yi ibnu taymiya ya ga ya musu ya dai kaje kana wani tattaba a'awa itace aikin banza yace wai inda manzon Allah yake fata itacen banza ne matacce ne a wajen ga imamu ali yana ce maka ya amsa magana tazo saboda haka saboda yanayin lokaci ko abin da muke cewa a koda yaushe shugaba duk abin da Allah zai mana ba dan shugaba ba to ka duba abin nan ba na alheri bane duk abin da zaka ga ba annabi to ka duba a hankali in kai nutsuwa mai kyau zaka ga ba alheri a ciki shi yasa Allah ya zara annabi a wajen amma matukar haduwar mu ta mu da shi ce ta kai fa malam mu ya kamata mu yi mamaki amma Allah yayi wani abu mai kama da mamaki لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ينا كاي والله حقيقه وني منزو يازو مكو عزيز عليه ما عنتم ده ابن ده ساكو هل النبي ده ابن النبي يكي wannan abun ya dame shi sai ya gaza bacci ga Aisha matar manzo Allah na Aisha tana cewa me na tashi tsakar dare nayi tijin gurshe kyan kuka lahu azizun ka azizul mirtab nan din shi yana ƙara ga yunwa ga kuka naga bari ya gama na ce wai ya akai ne yace Aisha ummati al'umma ta nake tuna ya za ai gashi na kusa barin duniya ya zan batta ga wani sharri nan da ya taho na fituntunu yana kuka saboda mu amma su tsinannu suna ya mutu ya rasulullah ai mana usuri assalamu alaikum Allah ya kara lafiya sallallahu alaihi wa sallam man da ya fita ko to alhamdulillah alladhi bi ni'mati tutimmu salihat godiya da yabo sun tabbata ga Allah madaukakin sarki sai ai mana hakuri ta'aliqin aka ce da a bada lokaci yana da yawa yanzu sai dai mu buƙaci
addu'o'i da gurin malaman mu da suke zauna a wannan guri tabarrukan dan neman albarka kamar yadda muka yi ta'adi haka 1 2 3 to su ma addu'o'in zamu nema haka 1 2 3 saboda dai albarkar mutane daban-daban ku ba ina ganin zan fara bukatar mar rabiu sai ya fara cika mana da addu'a sannan kuma dai mu cigaba da Bismillahirrahmanirrahim.